Haba yan uwana me yasa kuke min haka? Ogana ban manta da kai ogana. Ana ta tambayan ogana boy fola. Ba a ga wakokina a cikin jaruman mako. Haka ne ɗan uwana kun yi gaskiya hakan. Na daina waka a cikin sati biyu dan in huta. Yanzu gani na bullo sai waka. Ku saurara ku yi abun da zan ce muku. In kuna so ku yi waka a cikin balako, ku nemo ogana boy fola. Zai koya muku yadda za ku yi waka. Akwai boy fola. Sai kun je a gidan YouTube za ku ga boy fola. Wakoki a harkoki har ma da kiɗa. In kana so kai koyo ka nemo boy fola ogana. Shine mai gidanmu boy fola. In ban manta ba ni ne zurka dangin mona. A cikin wayata nake yin wakokina. Wa ya samu wannan